yawa mutumi na ka kai wuri ba mu da kuɗi kaga wannan makawo na san ba za a rasa kuɗi a jikin shi ba bara in kira shi mu cuce shi eh mana wallahi bara in kira shi mu cuce shi yawa ko da ya kake gani in ce mai kawo naira 100 mu ba shi naira 200 in ya fito da kuɗi ka tunda kaga shi kadai ne bai dan jagora ba wanda zai gani zai iya fito da 1000 ma haka ne idan ya fito da 1000 sai mu ba shi naira 100 ma an sa 1000 a matsayin mun taimake shi kaga an abin nan din shi ko kaga mu te mana haja yau din nan te mana daidai almajiri makawo zo ga sadaka ayo mu taimake ka na daga nan yayi ne makawo kana da naira 100 a baka 200 ba a rasa ba ake to ya kawo gashi wannan 100 ne 100 ne yanzu gashi yawa Allah ya karba yawa nan da aka juya yawa nan da ta can da aka juya yawa Allah ya tsare yanzu ka san menene ba ni 200 ka gani to gaskiya fa mun kama garan makawo ya ba mu 200 mun bashi 100 kai dai bai yawa yanzu ayo yanzu to ya za a yi ne ka san fa cikin fa ba wani labari ba to kai wacin baka 20 a ciki tun safa na faɗa ma ban kai ba kuma tun da na kira ka a waya kana ji wannan naira 100 da muka bashi ba nawo bane 1000 ne da naira 100 ina kaga dama already 1000 da naira 100 aka aikin da shi to kaga in na cire musu 1000 su da naira 100 su anan in na cire naira 100 sai in hada ta da 1000 nan to sai na ji zan baka naira 50 rike naira 50 nan sai in je in yi sakon da aka bani ayo Allah dubi maza ka je kai malanta je sauri da Allah ina jira da Allah kakka tsaya wasa ba Allah yi maza ka je kai mishi ina jira na malam ka jo ka ce mi sakon nan inji ne to 1000 da naira dan duka za ba shi 1000 ne da ke to gaskiya dai ba da don wani abu ba wallahi sai na rage wani abu a kudin nan amma babu matsala menene fa kai wallahi na manta 1000 nan na tuna wallahi tana tsakin naira 100 nan a ciki ka sa wallahi na ba maka wannan ko mu ga ta zama ba ayo Dishu Osaze. Wato ainihin ku su barbada mana subscribe sannan ku danna alaman kararrawa.